kowa ma ya kini ko a jikina, munafurci ai tayi ana kallona, ni mun daiman gausu ne ra'ayina, kawai kai aikin ka bar ni nai na gabana, dan wuta ba kalma ce mai daɗi ba, ko arne ne ni ba za ka faɗan ba, inda kai ba za ka bani aljanna ba, malam furcin ka kawai bai daidai ba, kaunu ku gyara ni ba su nuna zuba, yan faila ba si gama da yan maula ba, hausi ya ba mu dan ba za mu rasa ba abun da bara mu bai yi mana shi ba, da tarbin mu muke zagaye inda mu so ba, Allah dai shi ya san karatun kurma, dan kun kore ni dole ku yi nadama, na gode yan uwa ku mun alfarma, wasiya ta zantini ko ba raina, idan an ce babu ni cikin gabari na, a samu tawada a samu lingafani na, a rubuta Muhammadu muradin raina, kasan sa Fatima Hassan Husaini, mun ke ta kusa anan saman girjina, sai ku rufe ni ku bar ni da haguna, dan Allah ni ku taimakan momina, wasiya ta na bari ko ba raina, masoya har ku taimakan dan Allah, har ku kalla halin dan manzan Allah, suna na zaki na ma'aikin Allah, dan haka na bar ku lafiya na gode, dan haka na bar ku lafiya na gode.